inda script din ya rubuta gane baba ku ce ta aike ka sai ka zumburan mata baki to shine Allah yake so nuna ma menene muhimmancin iyaye ka gane a matsayin ka fito ne ka gane kaya hatsari kafa ka ta gutsire kaga mu yanzu ba mu da abin da zamu nuna kaya hatsari to dole hakuri zaka tun daga Ahmad dan matsu ka gane hakuri zaka ka dora kafar ka anan haka ka gane Ahmad zai rinka zuba ma abin na sai ya sare cinyar ko kuma Ahmad yanda kake ka sare cinyar ka gane in ka dora aga nan gun zaka samu ka rinka buga mai ko baka ce yana iyo ka imani ya shige ka rinka buga mai ka gane ka rinka buga mai haka ka tabbatar ka tsige cinyar ka gane mu cinin muke so maka cinye tare ne daga kana kuma shi director wannan kamar ya na ce ba kai ba kone sai kai hakuri da hakan sai kai hakuri kafa ta fa za a to me da ajira ba kafa ba dauka ke nema ba kai ba zuwa kai dan ka nemi dauka ba to dole hakuri zaka sha sare kafan nan yanzu abin da nace kai kai hakuri sallah ka dora kafan mai sallah ana magana ana ka dora kafa kana neman dauka kana shan wala amma kaga dai nan gumbarin taka ma daya biyu uku nan gun ka gane idan ka rinka tararta ba har sai ta cire ko ka je na iyo ka tausaya mai yawwa ina ka mana man dan yi min fokusin din gurin dan cinye zaka haska mu inda gurin za a ringa sara ka gane jinin mu yana tartsatsi to nan gun Ahmad kaji to ka je na iyo ka daura mai tun zai ringa tartsatsi ina play fracture haska mun shi ta nan gurin kaji ina cewa ana action nan gun zaka ringa sara sai ka tsige kafar ka gane a script ne aka rubuta dole sai an tsige ma kaba ka gane ai so ake nuna ma muhimmancin iyaye dan Allah ka tsaya ki action din nan to roll action kai kamar uwa guduwa zaka yi kafa ta zai cire to me an cire ma kaba a gurin neman dauka ni zaka sa ina haki ina iyo ma ka zo ka gudu gaskiya director gaskiya a canza character a canza karakta da ka zo ka kana bako an bada maka ribe da lafiya sai ka zai dole dole tsige ma kafa wallahi sai an tsige kafan nan amma ina cewa action da wuri zaka fasa tara mai ta sai ka tabbata ka tsige nan gurin ka dora mana a cikin wallahi ka gudu wallahi sai na salle ka Allah buga mai action kai